What? Me zan gani haka? Ciki? Jesu! Ciki a gidana? Kai! You think not up for the Lord? It is finished. Ciki a gidana? Jawo wani ki ciki nan. Wani ki ciki? Okay. Uba na ko. Kai, golo. Oga na ron no baba. Golo. Let's tell her to Continue. Uche ya sakin da mu biya. Oh, enter. Go. Stop that. Leave that topic. Abuga ma ya da soja iska. Dale ko jira ruwa. Idan nan mun shiga matan soja yaro soja nan da ciki. Wanda ya cire shi ne.